officials say that this aggression aims to wreak nuclear talks. Prevent a threat that would endanger not only Israel, but the entire world. Cacar baki ta kaure tsakanin jakadun Isra'ila da na Iran a taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da yakin Isra'ila da na Iran. Taron ya samu halartar kasashe da suka hada da Amurka, Birtaniya, Pakistan, Rasha, China da dai sauransu. Urge Israel to immediately cease all military. A yayin taron jakadar Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wa takwaransa na Iran, kai kirkeci ne amma kana yi kamar wani jakada. Shi ma nashi bangaren jakadan Iran ya ce kasarsa za ta ci gaba da kare kanta har sai Isra'ila ta daina kai mata hare-hare, yayin da Isra'ilan ta ce ba za ta daina kai hare-hare ba har sai ta rushe shirin nukiliyan Iran wanda take kallo a matsayin babban barazana. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafin na Hausa Content Creator da kuma Haruna Abdulrashid a Facebook domin ci gaba da samun bayanai da fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasar duniya da ma rikicin da ke faruwa a yankin gabas ta tsakiya.